kasalan kwari saboda Allah. Kai malam zo, assalamu alaikum. Saboda Allah a ce duk girman garin ga babu kasalan kwari. Zaben da aka yi wancan 2011 ne ma ko 2019 babu kasalan kwari. Duk girman garin ga namu. Wanga zaben ma an ƙara yin wani zabe kuma babu kasalolin kwari. Haba dan Allah. Kai bawan Allah kace ba kasalolin kware? To wani kasila ne wanda yayi bai maka abun kware ba? Kansila sabu kuma saboda Allah a ce duk garin ga babu wanda ya mana kansilan kwarai. Kansila sabu ko da ya hito wanda shekara babu abin da ya tsina mana ni ban ma ga ranar zaben shi wallahi kansila. Kai to bawan Allah ka kwantar da hankalinka ga wani kansila ya fito takara. Dan Allah wane ne shi? Sunan shi Mutala Kabir. To shi wani gari yake? A garin Kwana wacce yake? Kuma shi ne yake sai ya fito takara ta kansila bana sha mu Allah. Kansila yake nema? Kwarai kuwa kansila yake nema kuma wallahi mutum ne mai kirki ga girmama mutane ga biyayya kai ya gano wannan mutum ma wallahi in ya ci kansila ma sai yayi mutunci. Kai to wallahi Allah ya bashi Allah sa ya ci dun wallahi wa'ancan wa'inda muka zaɓa daga bayan nan sun cuce mu wallahi ba mu ji daɗin kansilolin da suka yi ba wallahi. To wanga mutal Kabir wallahi ba irinsu bane wanga duk ya ci wanga kansila ko a kwana watan ga to wallahi talakawa masu kuɗi miskinai kai har almajirai sai sun ji daɗin wanga kansila da zai samu a kwana watan Allah ya bashi. To shi Murtala Kabir ɗin ga ya taɓa fitowa kansila ko kore sabon ɗan takara ne? Murtala Kabir sabon ɗan takara ne bai taɓa yin takara ba bai taɓa fitowa kansila ba sai bane yake sai fito kuma Allah da zai samu. To wallahi Allah ya bashi. Ka san da yake su da man talakawa sun yi son mai taimako wanda zai rinka taimaka masu. Allah dai ya bashi Allah kuma ya taimake shi. Gannan gan maka damu in dai bangaren taimakon talakawa ne wallahi karamu. Ai su talakawa babu abin da suka fi so wanda mutum ya taimake su idan suka zaɓe shi. To Murtala Kabir mai taimako ne ya fito kansila in Allah ya bashi ya ci to wallahi kowa sai daɗin shi wallahi. To Allah ya bashi. Saboda gashi mutum ne mai fara'a da murmushi da fara'a da kowa da kowa. Wallahi in ya biyo cin mu yara sai ya gaida su. Ai mun ma haka muke so. To kuma Allah zai samu. Wani zai hito Allah da kai ma ka fito ranar zaben shi in za a yi primary election zan yi cika. Katin zabe na nan aje amma yayi kura saboda to ka share shi ka goge shi ka aje shi saboda ranar da aka ce a hito zaben shi sai ta angwala mu Murtala Kabir hamma ta ka dauko ta ita ma sai ta dan kaje za ka ba zagin kowa amma ka zagin ka bari ga wani an samo mai taimako gaskiya Murtala Kabir kace yanzu haka na san dai ba a taruwa daman duka a zama ba a taruwa ga mada haka ne gaskiya nagode Allah sa gode nagode da gida nagode amma ba Allah an tambaye ka mana ina ji kai me sunanka sunana Auta Kwana to kai ban ji sunanka ba ni sunana Sabon Eski to zan je in ga ma ga nan yawa dan Allah ya tana ga mu akwai na samu kuma shi ma zai samu mutane da yawa kati na nan shi zan dangwala mu Allah ya ga mu kawai ni shi zan dangwala mu yanzu na ce to yayi kyau to kai na zaka je ne to na ga ka rubuta yawo na kawai nake haka yawo nake yin dadi Allah ya ce maka ba a bazaki ka suloli duk akwai na kwarai in ba da kaga na banza akwai na kwarai daga yanzu na gama Murtala Kabir mutunan kwarai ne daga yanzu na gama ai Murtala Kabir mutunan kwarai ne wallahi akwai taimako